bari ku ji kalmar da suke cewa suke in Allah ya so ba za su sake yadda a sake yin Ja'far da Albani a Najeriya ba. In ba ku sani bai bari faɗa mu, haka suke cewa in Allah ya so ba za a sake Ja'far da Albani a Najeriya ba. Suka ce dai waɗancan kam sun riga sun faru, amma ba za a sake kuskure. Da haka duk wani matashi da ya taso yana da hazaka sai a yi marmaza a san yadda za a dakile shi da dabara. Kana zaune sai ka ji an ce gwamna ya saka cikin hukuma alhazai, kai da yake ba kawai ne sai kai ta murna, baka san a bakin imaninka da wa'azinka. Baka bukatar sai ka je hukuma alhazai za ka yi wa'azi, baka bukata. Wa'azi za ka yi ka samu kudin jirgin ka kawai, kana dira maka ka sai lasifika ka tun daga nan ka fara wa'azi har a sauka arafa, ba wanda ya isa ya hana ka. Duk alhazan da ka ga dama tara su ka ce ku zo kai musu wa'azi, shikenan. dan in ka tafi za ka yi wa'azin ma a ƙarƙashin wata gwamnati ƙayyade muku irin wa'azin, kuna ji kuna gani za a sa ku kusa alhazai su bata aikin hajjinsu. Ku je ku binciki ta taɓurzar da aka yi da su Muhammad bin Usman bana ko bara 2012, 24 hours before the time sai a ce alhazai su fito, kafin lokacin fita sai a ce alhazai su fito. Kai kuma gwamnatin ce ta biya maka, don haka kana ji kana gani babu wannan a karatu, amma sai kai wa'azi wai sai ka ce larura ce. Saboda haka wa'azin ma in ka bi ta cikinsu ba za ka yi na sunna ba, sai dai ka faɗi abin da suke so. Shi yasa duk shekara an zai gama mun dira sai su ce to bana kuma ta kwale musu da lasifika ta ina yawo, ba na shakka ka baka biya min kujera ba ruwana da kai, in ka bani sadaka ba na so. Amma za mu faɗi yadda annabi ya ce a yakin hajji, shi ke shi ne sai a ce Albani ya zo ya raba kan mutane. Ku duba jama'a, wai a ce wa mutane su fita arafa lokacin fita bai ba, haramun ne wannan. Amma haka ake yanzu, duk jihohi haka suke yi. Lokacin fita mu na bai ba, lokacin fita Muzdalifa bai ba, shikenan in muka je sai mu ce a'a manzon Allah hana, ga hadisi daga Jabir yana cikin sahihu Muslim, kada ku fita ku rabu da su. Ya kuma ce ya raba kan mutane, duk an haɗu, kaji an haɗu za a ɓadda mutane. Duk wannan yana daga cikin cin amanar mutanen. Malaman za a ɗiba sai a ɗibi waɗanda suke bara gurbi ne, waɗanda shi tsima ike yi, a sa sunan shi. Inda aka sa sunan shi to duk fatawar da yake so shi kenan. Wani dan takarar gwamna ya je ziyara wani malami a garin nan, shi iya abin da yake faɗi to su dai da Allah kujerun nan da aka saba kawowa na umara kada a manta da su in gwamnati ta zauna. Shi kenan, shi kujeru da aka saba kawowa in gwamnati ta zauna ya ka a manta da su. Shine dividend na malanta, shine albarkar makaranta, su ci kujerar umara. Saboda haka akwai aiki akan ku matasa, ku haƙura da talaucin, ku haƙura da yunwar. In Allah ya za ka yi arziki za ka yi, in Allah bai ba dama ba dole ba ne. Dan Hodiyo ya mutu bai je aikin hajji ba, darajar shi ba ta ragu ba. Annabi ya rasu ya aikin hajji sau ɗaya. Waye kai za ka ce duk shekara sai ka yi aikin hajji? Na daga cikin abin da ke wahal da ku, duk shekara ka ce sai ka yi. To ba ka da halifa, har annabi ya zo duniya ya rayu sau ɗaya taɓa aikin hajji. Duk wanda ya ce annabi ya yi aikin hajji sau biyu ka ce Albani ya ce ƙarya kake. Hadisi yana nan cikin sahihu.